yaron nan da aka tafi da shi shekaran jiya dinnan, jiya Allah ya kubuto da shi, yace da ya je daji ne Allah ya nuna masa, ya ga cikin dajin bayan sun yi tafiya wajen awa kaza, ya ga an rubuta gabasawa. Kaji abin da ya fito da shi, yace malam da naje na tarar da mu 19 aka kawo mu wannan zubin. Akwai wanda aka kawo shi daga Kaduna, wani daga Katsina, wani daga Jigawa, wani daga kaza. Me ake musu? Yace wallahi malam yanka su ake take, kurun yanka, karti ne aka samu maciya dawa, sai su bankare mutum kawai sai a yanka ka, a ce cire kayanka a maka aski. Kuma ana yanka farce cikin mutum ake, a ɗauki hantarsa, a ɗauki ƙodarsa, a je a yi tsafi da ita don ana neman wane ya ci kujera. Wallahi dama abin da suke kenan. Kullum malamai suna faɗa, amma an kiya saurari wannan bayanin, an kiya dau mataki a kan shi. Ana ta kashe mu kawai a banza kawai, rayukanmu sun zama na banza kawai, kaza ta fi ɗan adam daraja kawai. Yace Qur'ani ne a aljihuna malam, da aka zo aka ce in cire komai, ina kallo aka yanka yan uwana a gabana, kaga mutum yana karaji kamar rago an yanka shi. Yace wallahi wannan Qur'ani izu 60 she kubutar da ni. Me yanka wanda yazo yace kai Qur'ani ne a jikinka, yace fita. Sai aka ce mai yau ai masana ake nema, ai an fi son na Allah. Wallahi haka suka ga mai. Yace ba zan yanka mai Qur'ani ba. Sai suka dauke suka ce fita. Cikin dare karfe 2 yace ya kai kwana yayi da yini yana tafiya. Sai ya fito titi ya ga rubuta gabasawa, abinda zai iya tunawa kenan. Wallahi ko riga bai da shi. Yanzu nan ne magana da shi malam. Malam wannan guda ɗaya ne. Halin da muke ciki a ƙasar nan na damuwa, na zubar da jini, da kashe-kashe, da satar ɗan adam, da garkuwa da mutane, da ƙone-ƙone ya yi yawa. Ku rinka tunawa da 'yan uwanku da suke cikin damuwa fa. Haka lokacin da ake ta bom abu mai, ana ta tada bom a gari kaza, ana kashe mutane, an kashe a masallaci, an kashe a kaza, wasu mutane sun saki jikinsu. Sai lokacin da abin ya zo mana muka gan shi a fili, lokacin muka shiga taitayinmu. A ƙasar nan abun ya zama ruwan dare, satar mutum da yanka mutane da kashe mutane. Ku duba jihar Zamfara, kamar ba a Najeriya suke ba, kamar ba su da 'yan uwa, kamar ba gwamnati a ƙasar. 'Yan siyasa yanzu gaba ɗaya hankalinsu neman ƙura. Yanzu faɗa suke ta yi da juna, a zagi wancan, a ɓata wannan, don wancan ya ci wancan ya fadi. A lokacin da ake zuwa ana yanka mutanen mu yankan rago. Zamfara abun fa baya faduwa, ma rediyo sun daina fada. Jihar Zamfara fa yanzu fa da jihar Katsina, kun ga wannan hanyar wallahi ba kowa yake iya binta ba. Kana cikin tafiya za ka ga soja da dan sanda ya tsare ka, ya kama ka. Wallahi tallahi ba soja bane, ba dan sanda bane, kidnappers ne. Su kama mutane da rana, da daddare su je su bunkawa mutane gidajensu da wuta. Wanda ya fito zai gudu a kama shi, a yi garkuwa da shi. Malam kullun jana'izar dan adam ake a jihar Zamfara, jihar Katsina din nan. Maiduguri yanzu su Allah ya sallama musu, sun dan samu dan dama da su ake taiwa addu'a. Yanzu abin ka duba ya dawo Zamfara, ya dawo Katsina. Katsina kuma kullun sai an saci mutum, kullun ne. Ku tambayi yan Katsina su gaya muku, dutsen ma ba tsari ina ne safa na wannan kewayen, kullun sai an saci yan adam, a saci 10, a saci 5, a saci kaza. Abin tausayi shine yanzu abin ya zama harkar kasuwanci, kuma wallahi da yan uwanka ake yi. Zuwa ake alhaji wane ko malam wane ya zamanto agent, shi zai faɗa wane yana da ɗan kuɗi a zo a kama shi, ƙarfe kaza yake fita, ƙarfe kaza yake dawowa, wane yana da manya a tattare shi, a kama shi za a samu kuɗi. Da haka suna nan suna zuwa suna kallon mutane, dai inda zaka je ka dan ana kallon ka, dan uwanka ne zai turo a zo a kama ka. In ba ka za ka yi mamaki ya za a kama ka, ya aka san ka. Wallahi da dan uwanka aka yi aiki, wallahi tallahi da ƴan uwanmu ake haɗawa ake wannan barnar. Ban yi muku magana ga wanda suke yawo a cikin gari da adidi da sau ba. Akwai adidi sau da ba ta haya bace, wallahi ta sace mutane ne a garin nan, kowa ya sani. Har a rediyo ana faɗa, in kaga adidi sau an yi kaza, an yi wani zama na kaza, kar ka hau. A rediyo ana faɗa, muna kallo muna ji. Yan siyasan mu sun rafkana neman ƙuri'a ce kawai a gaban su. Wannan yake nuna basu damu da ku ba. Wannan yake nuna kashe kanku da kuke da sare-saren junan ku wajen jefa musu ƙuri'a, kuna yin aikin banza ne, wanda ku tsaya ku dawo da su hayyacin su san me ya kamata su yi. Abun yayi yawa, satar mutum, ɗauke mutane, ko ina ɗauka ake. Da masu kuɗi ake ɗauka, kowa ma yanzu ɗauka ake ma. Duk wanda aka kama shi ko 200,000 za ka bar, kawai za a samu, ko 100 ne ba za ka bar. Malam har almajirai an ɗiba, wallahi wata makaranta da almajirai an ɗiba. Jariri, shekaran jiya ɗin nan wallahi a jihar Zamfara ɗin nan wallahi jariri aka zo aka ɗauka, jariri wallahi. Jariri. Ɗazu ɗin nan kafin na hau mumbarin nan wani ya bugo mun waya, wani ɗan uwa.
yana zuwa sallah nan a nan hoto aka kama shekaran jiya da yamma kawai zuwa suka yi a abin hawa kawai sai kira sunansa kawai yana amsa suka fesa mai wani abu a fuska shikenan ya fita daga hayyacinsa a gaban mutane aka kama shi a nan unguwar rimin dan zakara dinnan bayan wajen hanyar wannan northwest dinnan sabuwa da magariba aka zo wallahi da adidi sahu aka kama wani yaro da karfin Allah suka kama shi wai an yi kidnapping ɗinsa an tafi da shi kurin ana kallo kawai malam ana kashe mutane a ƙasar nan ana yanka mutane a ƙasar nan ya kamata federal government ta sa ido a taimaki mutane a ƙasar nan shugaban ƙasa ya kamata ka dawo cikin hayyacinka a duba wannan hali a taimaki mutane mun sani akwai waɗanda suke da hannu akan yin wannan abin saboda suna da wata manufa ta siyasa mun riga mun sani an yi boko haram mun sani ba a yi a kudu ba an yi arewa an zo kuma yanzu an shigo wata musibar ya kamata a nutsu a samu mutane masu hankali da za su bayar da shawarwari na kwarai a taimakawa al'umma a kubutar da su amma wallahi ba za mu zauna lafiya ba yayin da ana kama mu ana yanka mu ana cinyewa ana tsafi da mu wace irin ƙasa ce wannan dan adam bai da daraja wace irin ƙasa ce wannan kuma me muke nema a duniya akwai wani tsaron da ya wuce wannan akwai abin da ya fi kamata a bashi tsaro sama da wannan masu yin wannan abin an san su a dajukan da suke ciki da kilomita kaza ana buga waya da su an san inda suke babu soja da za a iya ɗaukar mataki a kansu ba ɗan sanda babu jami'i to kuma mutane dama mana su kare kansu a garurukansu tunda ba za ku iya kare su ba ku taimake su kowane gari su gadin garinsu tunda ba za ku iya yi ba wallahi muna cikin wayo Allah mun shiga uku a daidai lokacin da kuma hankalinku ku 'yan siyasa akan ƙuri'a ku take yaya 2019 za ta kasance saƙo ne koke ne Allah mun faɗa Allah ka sa shi a kunnuwan waɗanda suke da hankali da tunani su ji su taimaki al'umman nan wallahi ba mu da wata manufa irin a taimaki al'umma shi ne burinmu a zauna lafiya kuma sai Allah ya tambayi duk malami in ya zuba ido ya shiru ana kashe mutane bai magana ba ko da ko wannan alahi sabi shi kansa din ransa zai tafi to ya faɗa mutane ya huta saura masu hukunci sai hukunci amma abin ya yi yawa satar mutane ɗauke mutane wane ne kuma mutanen da suke nan ko kun san su ko manyan kun san su kun san waɗanda suke bayan wannan kwangilar suna da manufa ce ta siyasa akan siyasa za a zaɓi wani kada zaɓi wani mu sai a ta kashe mu ina ruwanmu me ya shafe mu bai kamata a siyasantar da jinin ɗan adam ba bai kamata ba ya Allah muna roƙonka ba mu kariya ya Allah ka tsare mu da tsarewarka ya ubangiji ka kiyaye mu da kiyayewarka mu yi ta addu'a mu yi ta roƙon Allah mu yi ta kunuti a masallatai dan wannan wallahi ya kai bala'in da ya kamata a masa kunuti dan ni bai same ni ba bai same ka ba wallahi ya samu dan uwanka ya Allah mun kai hannunmu da kokon baran mu zuwa gare ka ka kubutar da mu ya Allah ka taimake mu ba dan halin mu ba kada ka kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa ya Allah lafiya da zaman lafiya muka zaba ya ubangiji ka taimake mu ka kubutar da mu ka bamu lafiya da zaman lafiya ka sanya mana albarka a cikin kasuwancin mu ka sanya mana albarka a cikin karatun mu ka sanya mana albarka a cikin rayuwar mu ya Allah masu wannan abun ka shiryar da su masu wannan abun ka ganar da su masu wannan abun ka ganar da su idan ba masu ganewa bane Allah ka halakar da su Allah kai mana maganin su ya Allah duk jami'in tsaro da yake da hannu ya san ana wannan ba ubangiji Allah kai mana maganin sa ya Allah kai mana maganin sa dan akwai waɗanda sun sani da hannunsu kuma suna samun kuɗi ne da wannan harkar ya ubangiji kai mana maganin su ka san su ka kiyaye mu da sharrin su ka tsare mu a duk inda muke